kamar ki guna na nuna ki tausaya min kin ga san ki ba a gane waraina san ki daina kamu ba abin da gane wa kaina ana fadan na gauta san ki gashi dai an nunan na ji ana yarda ni da ke nake so na tare duk masoyan gaske in ka gansu dai zai nuna mutuwa ta kansa su ware hidima ta kanki babu tun bari ko na share dai masoyi ne kai babu hankali ya kare abinda dai ya dar su babu tun bari ko ka share so matakin gaske zuciya yakan bi ya zane wanda zai furta maso shi zuciya dai daban ne zo ki ban minti biyu kada ki ce da ni za ki share ni fa dai kan san ki zana ba da rai har ya kare dai halin kirki ne ba kamar ta guna daban ne duk mafarki kanki ba abin da zai sa na kyale zo mu je gun rafi hidima ta so dan gaban ne duk kare kwai sirri zuciya akan so ta koye fadar sa alkhairi ne walwala ta so kyau a dace farin ciki na yarda baya sa kare kai jinya tuna dukan tashin ka da rarrafe ta ya za ka kaya san ki bakin raina ne har yakan sa ni jinya nasara sa'a ce duk wuya akan so ta juya duk wuya duk girinti kan ki gashi dai na ainiya zaman ki mata a kuna zuciya ta bar min jinya abinda nake baya so dan fada na kan dau da niyya ni nake na yarda za ni tsare raina ainiya in kina gefe na duk rayuwa babu jinya duk cikar burin ka so mutum da ya soka rayuwa shi kenan zuciya kawai za ta haska ilimi sirri ne zuciya akan so ta haska tun da dai kwai sirri ilimin kiyaye mun na dauka tausayawa raina karki bar ni dai ta ana kuka tun a farkon zance rayuwa akan so ta fare mun yi aure kan so kin ga duk zuga za mu share in gidaye datti ne ki bar ni dai za ni share so yakan sa bauta ni a bar ni kan so na kare duniya ba rinta duka akai na so za ta kare